Wa ya ce a cire? Ni ne ba ni. A ce a cire. To a tare, ai ni ban ce a tare. Barau sanata na arewa yana ciki a ran sai ban san shirin da Barau Mali ya ce mu je ciki ba ni na ce a cire ba. Wa ya ce a cire? Ni ne ba ni. Dubuti gwamna ko kai ka ce a cire. Yaran sai ba shi ya ce a cire ba. Ko alimu ko ɗaya ce a cire. Shi ma ba shi ya ce a cire ba. Wa ya ce a cire? Ni ne ba ni na ce a cire. Gaba na sifika kai ka ce a cire. Ashe ma ai bai san shirin da aka Wataƙila Balaraba ce ita ce a cire. An ta Balaraba ma ba za ta faɗi ba. Amina ce ta ce a cire. Amina ma ba ta san shirin da aka Wani yi ba. gidan gwamna wataƙila ya sani. Na san abu ba za ya ce a cire ba. Wataƙila ai ugun ku za ta sani. Ita ma ba za ta ce a cire ba. Kowa ya ce a cire. Ni ne ba ni na ce a cire. Ko Nasir Ali Koki ya ce a cire. Shi ma bai san shirin da aka To yi ba. wataƙila mu yi magaji ya ce. Shi ma bai san shirin da To aka yi ba. Aminu da ba da kai aka yi magana alala ba shi ya ce a cire ba. Kowa ya ce a cire. Ni ne ba ni na ce a cire. Ko LLG ne ya ce a cire. Lalala ba shi ya ce a cire In ba. bin sina da kai aka yi magana. Shi ma ba shi ya ce a cire Kira ba. tun babu idan yana da sani. Lalala ba shi ya ce a cire Abadan ba. gandu da kai suka yi magana. Na san abu ba za ya ce a cire Wata ba. gidan sarki ne ya ce a cire.